Assalamu alaikum. Yan uwa ga analysis akan rara. Abinda za ku fahimta cikin maganganun kan da rara ke yana ba gwamnatin mu umarnin yana ba ta ko kwana 20 idan ba ta saki bazum ba ko ta medo lokacin wa'adin da za a medo mulki. Ku bar shi waƙoƙin. Ai magana dama akwai ta. To yan uwa ku saurari wannan bidiyo har ƙarshe idan mu gane menene yake faruwa. To alhamdulillah dan uwa kamar yadda ka tambaye ni dangane da maganar da Kahutu Rara ya hito yayi zuwa ga shugaban kasar mu ko kasar mu zan cewa ni ina da fahimtar cewa Rara sashi ne akai kuma yan siyasan mu waɗanda ba su son wanga mulki waɗanda ga hada da kasar mu su suka sashi wannan dan maganar shi ta farko wannan ba mu iya cewa ba tashi bace tashi ce lokacin da ya maganar nan sun ka fahimci cewa mun yi mushi ca'in nan to a lokacin suka hito suka sa mishi wannan cikin kunnan cikin bakin shi dan shi to shi faɗi wannan magana to mu an fitina ko ke so mu muna da Allah ya ishe mu da ku duka kun gani dai cin amana da kun kai cikin ƙasar mu ta Niger Allah ya ka karshen cin amana na ya kamata ku shafa mu kanku lafiya ku bar mu da zaɓin da Allah ya yi muna sai baba cani abinda za ku fahimta cikin maganganun kan da rara ke ya ce ya bada kwana 20 shugaban kasar mu ya fito ya bada wa'adin da za a yi zaɓe kar wa'adin ya fice wata 6 inda za ku yi la'akari da shi ECOWAS sun ƙara wata 6 na cewa IAS su je su yi nazari in suna so su dawo cikin ECOWAS kenan shi sai a yi amfani da shi ya nuna mai al'ummar Niger cewa shi ya isa ko kuma shi yana da ƙarfin da zai sa ƙyan Niger mu yi abinda ba mu so ko abinda ba mu bukata. To rara muna so ka je ka faɗa ma ƴan ECOWAS ko ka je ka faɗa ma wannan tsohon alakwankwankin naka mai gidanka Tinubu ka nuna mai da cewa bai isa ya zaɓa ma ƴan Niger abin da za mu yi ba ƙasan mu ce in muna son tani in ba mu son tani babu ruwanka kuma babu ruwan shi Tinubu. Magana shi ta farko yayi ta ne bisa ga ra'ayin shi siyasa wani mutum ba zai gane me yake ne amma magana shi wagga da yi ta ƙarshen ga inda yake cewa ya ba da kwana 20 ko a maido bazum ko ya hito ya yi waka ai magana dama akwai ta magana ce a rubuce kun san lokacin da sai yawo take manajar barazana suna cewa ko a maido bazum ko a maido shi da karfin shoji to ita ce magana ita ce kuma yanzu ake yi amfani da rarara kuma saboda ya tura ma 'yan bazum 'yan siyasan bazum da cewa a'a magana ta da arewa akai ta tana nan wani sabon solo ne an kata kamata in Niger su gane wannan magana da raraye ta biyu ina so in gaya muku da cewa rara aiko shi ne aka yi yayi magana shi ta farko yan Niger sun yi mai aca yanzu sai aka ga hanya lalaku yan siyasa namu na Niger da lalaku yan siyasa na Najeriya da sai da yawo da Faransa suka hada kai sai aka dawo da rara akan wannan maganar yanzu me ake yi kun san sai da yawo yanzu Tinubu cikin dejen manda yake ba a taɓa yi ba a tarihin sai da yawo ba a taɓa da manda ba kuma sai aka zo aka ba IAS simuwa na negotiation duka magana ɗaya ce wato wannan an yi unhwani da Tinubu ne akan dejen manda kenan tashi da wagganihin da kuka ana yi na ɗaukar sojojin Faransa a kai su Najeriya duka magana ɗaya ce simuwa kin da aka ba su ana son kahin simuwa kin su gurin su ya cika shi yasa yanzu aka sake dawowa suwa rara ya ji wata magana suwa an yi tare da shi suwa an aiko shi akan ta ya zo ya yi wannan magana din wadda kayan simu a ce ai rara kunji ai rara ya yi maganan nan to kun ji magana kun ji muharin magana waɗannan da kuka ji magana da rara ya aiko shi na sai da yawo suka yi ni na yi tunanin bindigogi zai cewa zai ɗaukowa ya zo cikin wannan kwana 20 kin in ya huce ya zo ya kashe cani ya maido da bazum saman mulki na yi tunanin haka nan zai cewa wai sai ce zai yi waka 20 to ko gaya ma rarara ku gaya ma wannan dan akuyan uwar da ta aiko shi ECOWAS ta aiko shi da Tinubu su suka aiko shi wannan tabbas ne da su da France da America wagga kuditar da aka yi ta Allah ce ba ta tsaya ba wanda ya kawo karshen ta Allah kadai zai iya kawo karshen ta don haka ni na da sakona wanga sakon ina fatan jama'a ku tura mana shi saboda su gani to al'umma mu abinda muke so ku sani shine wannan sako ne daga abin da ya fito daga 'yan siyasan kasanmu da 'yan siyasan Najeriya da kuma manyansu da wato cewa ECOWAS to ku sani ECOWAS 'yan siyasa sakonku ya zo amma kuma mu sakon da muke so mai da muku shine to ku sani fa CNSP kafin Allah ce CNSP Allah ya kawo ta
kuma CNSP Allah ya kawo ta saboda ta yi ma ƙasa aiki, kuma tana nan ga yi ma ƙasa aiki. Wallahi ku yi da borinku, wallahi ku yi da borinku sai kun bar CNSP inda take. Vive le Niger et vive le CNSP. Haka ne, rarara mun gano ka. Aiko ka aka yi, ECOWAS ta aiko ka, Tinubu ya aiko ka. Mun san da cewa ECOWAS tana hannun Tinubu, Tinubu yana hannun Faransa, kai kuma kare rarara kana hannun Tinubu, shi yasa ka kake wannan magana. Tare da haɗin baki 'yan siyasa namu na Niger wanda suna nan sun ɓoye a cikin Nigeria ko kuma a cikin Niger wanda ake so a tado mana tarzoma. Mun gaya muku 'yan uwa cikin strategy da za a ɓata mana tahiya. A yi mana ta'addanci, to alhamdulillah sojawan mu sun kare duka ta'addanci. A tado kuma na biyu shine kabilanci, alhamdulillah babu shi. Na uku shine za a yi aiki da 'yan siyasa don su hito su raka koke-koke suna cewa dole ne a sa zaɓe demokarasiya, ku gane ku waye. Duka wannan wasan mu san yadda muka yi muka ture shi, mu ci gaba da addu'a Allah ya kama ma General Chani da CNSP, Allah ya kama ma ƙasar mu Niger don mu samu incin kanmu mu ci gaba kuma.